Gaskiya. Assalamu alaikum masu bibiyar mu ba dare ba rana, barkanmu da warhaka. Yau mun zo muku da wani bidiyo a gurin ɗaukan shirin labari na wanda muka leƙo muku jaruma Fati Washa, wanda a tunaninmu ita za ta maye gurbin Nafisa Abdullahi wacce ita ce Sumayya a cikin shirin na labari na. Amma me zai hana kai haƙuri ka tsaya ka danna mana subscribe da alamar liking, inda hali ma kai mana share. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu mai albarka domin kawo muku shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da labarai masu tsafta, babu ƙage ko kuma sharri. Mun gode, mun gode. Labari na yau na shiga sarƙaƙiya, so ka yi uzuri domin yau na wahala. Ga wanda na so, ga wanda yake so na duba, so ka yi uzuri a garan ka riƙon illa. Dan na yi a baya haka ne kuma na wahala, yau na warke na gode gun Allah. Mai gaskiya.